Aƙalla mabiya ɗariƙar Tijjaniya kimanin mutum miliyan 3 daga sassa daban-daban na Najeriya da kuma ƙasashen waje sun hallara a jihar Katsina domin bikin Maulidin Sheikh Ibrahim Inyas na shekarar 2026. An gudanar da bikin Maulidin a filin wasa na Muhammad Dikko da ke jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Majma'u Ahbab Sheikh Ibrahim Inyas, wacce ta saba shirya taron duk shekara, inda ya zama ɗaya daga cikin manyan tarukan addinin Musulunci a yankin Arewa. A rahotanni sun nuna cewa taron ya janyo cunkoson jama'a matuƙa, tare da halartar manyan malamai, shugabannin ɗariƙar Tijjaniya da mabiya daga sassa daban-daban daga ƙasar nan da ma ƙasashen ƙetare, domin tunawa da rayuwa da koyarwar fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Ibrahim Inyas. A yayin taron, malamai sun jaddada muhimmancin bin koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tare da kira ga al'umma da su rungumi zaman lafiya, haɗin kai da kyautata zamantakewa a tsakanin juna da yi wa ƙasa addu'a. Hukumomin tsaro da na lafiya sun bayyana cewa ba a samu wani hargitsi ba ko rigima a yayin gudanar da taron. Sun ƙara da cewa taron Maulidin Sheikh Ibrahim Inyas na daga cikin tarukan addini da aka saba gudanarwa lafiya a tashi lafiya, ba tare da wata barazana ba ta tsaro ko ta lafiya. Mahalarta taron sun bayyana jin daɗin su bisa yadda aka gudanar da bikin, inda suka ce irin wannan taruka na addini suna taimakawa matuƙa wajen ƙarfafa danƙon zumunci da fahimtar juna tsakanin al'umma. Bikin Maulidin Sheikh Ibrahim Inyas ya ci gaba da kasancewa wata muhimmiyar dama ta haɗuwar musulmi da ƙarfafa aƙidun zaman lafiya da jituwa. Aminu Ɗaiba, FVM Hausa International.